olórí ọlọ́nu aṣíwájú mi yẹ̀jú àwọn ọlọ́dẹ dààmú aṣíwájú mi ṣe olódẹ ní. A ita bace irin rikicin nan ne na karuwa da mai neman ta, ka gane? Ya labarin yake ba nan sha. Ai shi karuwa mai neman ta in ya samu shirya ba takara yake ba? Kake ce kin sanna a wani guri, kake ce kin taba gani na. To shi suka yi mar kora da hali suka yi masa, can ga suka da. Cewa aka yi fana kawo karfi ya fi ka girme na Alhaji Garba, ku lallaba ku ba sannu. Ka gama karfinka a danne ka, ai yanayin da kake ji karfin iko shine karfi Kabiru. Kowanne ya lura da doka, saboda akwai FCC da ICPC suna kewayawa. Da su za ku yi amfani wajen murkushe wanda baya muku daidai? Amfani za mu yi da su ba, dama an yi su ne don tsaye da doka akan gwamnoni da ciyamomi da kwaministoci da duk wani ɓarayin gwamnati. In dai an same ka da laifin sata za su ce ka dawo da shi. Amma Alhaji Garba ji nake kamar kayan gado ne an raba an ba kowa, ina ruwan babban yaya da na ɗan ƙaramin ɗan auta. To ba na gado ba ne da kake ganin kaman kayan gado ne, lissafin naka ba nasa ba ne, in ɗau shawarar ka kuma su wulakanta domin kowanne bai huce ɗauri ba. Ai ka san dai kasar nan akwai dokoki ga su nan. Ai daga zuwansa wannan jam'iyya dan watannin da aka yi har sun gano halayensa ya gwada musu halinsa. Ka san rawar kai irin ta mutum. Tofa. Ka san anan arewa su biyu ne masu bala'in rawar kai kuma duk ga su nan ƙanana sai ka ce sauro. Dawa. Ɗaya a Kano ɗaya a Kaduna. Wane ne na kana amma? Daga wannan maganar mutane sun gane ba sai an yi terere ba. Wallahi al'azimu talaka ya san ana mulki ya ga adalci a gurin mulki kuma ya samu sauki a jikinsa da rangwame. Mu yanzu tashin hankalin mu kawai takin zamani kuma mun gaya Tinubu. Gashi nan ana yau odarsa shi ma ana shigo da shi. Bayan da ta miƙa. Mun gaya Tinubu ka karya mana taki yadda ka karya masara da shinkafa da dawa. Ka karya mana taki. Amma ina amfanin baɗi ba da Alhaji Garba. Amfanin baɗi ba da cika da imani. In ka cika da imani ai baɗi dubu ma baka da rai mana menene zafi a ciki. Ka cika da imani ai baɗi dubu ba ma ka da rai dole ne ka zauna. Daidai lokacin da ake faɗi faɗa kamar ai faɗa bisa kalaman kalmomin 'yan ƙasa kan gwamnonin Najeriya san wadda ake tuka ta yi kaɗan idan aka yi la'akari da tarin garin da shugaban ƙasar Najeriya ke tura musu. To da alama dai a iya cewa yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ji kiran 'yan Najeriya talakawa ya kuma gaya gwamnoni cewa a shir suka yi shuka kwamaza domin dai batun buragaza da ballagaza na ci da harza babu shakka ba zai lamunta ba ko kaɗan. Wannan jawabi dai in ji Garba Kore ya ce shugaban ƙasar yanzu ya ce zai sa ido ya ringa ganin abin da ke faruwa. To alhamdulillah Kabiru abokin aiki ka ji gwagwarmayar dai da ake yi ko? Yanzu wata sanarwa na gani daga fadar shugaban ƙasa cewa lallai gwamnoni su motsi su aiki da abubuwan da yake tura musu na manyan kuɗaɗe na jiran ko? Ko ya fara jin korafin da 'yan ƙasa ke a kansu? Ya fara, shi na gaya maka inda za a yi korafi zai ji kuma zai ɗau mataki a kai. Saboda haka yana ƙara kira ga cewa lallai a gwamnonin Najeriya kuɗaɗen da yake ba su fa gasu nan a jarida ana gani. Kuma wannan kuɗaɗe ne masu tarin albarka da aka ce a yi wa mutanen karkara da birni aiki. Lallai kuma yana so ya dinga gani a ƙasa. Kana nufin a ci alabai ta ƙare? Wani abu ne da za a fara yanzu Kabiru. Ai za a yi research abinda za a dinga tura jihohi a san wanne gwamna ne yake aiki da kuɗin da aka bashi wane ne kuma yake zararar da kuɗin a wani guri nasa. Ya'yan amarya ne ba sa laifi ka san an suka haɗe kai ba za ku ji daɗi ba ku lallaba su ba Alhaji Garba. Ai yanzu mu zancen su haɗa kai bai taso ba wani kai za su haɗa bayan kawunan su suna jakar mu. Mutanen da kullum ta Allah ana ba ku dama ku yi abin da ya kamata to kana nufin za a kyala kowa ne ya ci wannan kuɗin ya tafi da su? Ban gane ba. Ai duk wanda ya ci wannan kuɗin na gwamnatin tarayya tunin ba a zaune yake kuma a tsaye yake za a binkita a ji kuɗi kaza muka baka aiki kaza muka gani. Cewa aka yi fana kawo ƙarfi ya fi ka girme na Alhaji Garba ku lallaba ku ba sannu. Ka gama ƙarfinka a danne ka ai yanayin da kake ji ƙarfin iko shine ƙarfi Kabiru. Kowanne ya lura da doka, saboda akwai FCC da ICPC suna kewayawa. Da su za ku yi amfani wajen murkushe wanda baya muku daidai? Amfani za mu yi da su ba, dama an yi su ne don tsaye da doka akan gwamnoni da ciyamomi da kwaministoci da duk wani ɓarayin gwamnati. In dai an same ka da laifin sata za su ce ka dawo da shi. Amma Alhaji Garba ji nake kamar kayan gado ne an raba an ba kowa, ina ruwan babban yaya da na ɗan ƙaramin ɗan auta. To ba na gado ba ne da kake ganin kaman kayan gado ne, lissafin naka ba nasa ba ne, in ɗau shawarar ka kuma su wulakanta domin kowanne bai huce ɗauri ba. Ai ka san dai kasar nan akwai dokoki ga su nan. Amma dai ba za a ɗaure ba sai an sauka ko? Mai girma shugaban kasa ya fitar da manufa ya fitar da matsaya kuma cewa kowa ya fito ya aiki. Ai su sun gane maganar ai. To anan kuma cewa aka shugaban kasa Tinubu zai sake lashe zaɓe da ƙuri'u masu rinjaye. Sanata Shehu Sani. Ai sanata Shehu Sani maganin hangen nesa ne yana lissafi kullum ta Allah yana faɗar irin wannan maganganu masu ma'ana ba shi ke nuna mutane ma cewa wannan gajeren nagarin su a daina biye masa bazancen banza ya zo da shi akan mutanen banza. Ba ka tsammanin yana buƙatar a kira shi cikin akushin gwamnatin tarayya domin shi ma a ci da shi ne. Shi mai yawan godiya
godiya ne a yi. In ka zuwa masa ido tun da ya sauka daga sanatarsa ba inda yake korafin komai. Kuma shi mai taya arziki ne. Kuma shi mai taya arziki ya ba za a ce tsoro ne ko talauci ne sa ya taya arziki. Ba da ma an ce mai tarko baya ta da kare Alhaji Garba. Kyakkyawan niyya tana ga mai kyakkyawan hali. Aiki na gare yana daga mai kyakkyawan hali Kabiru. Wa amma ya zaga arewa ya san korafin da al'ummar Najeriya ke yi zai faɗi wannan. Muna ai shi a gaya masa arewa ko mutum raƙumi ne shi ya ba zai gaya ma arewa. Shi sanata Sani ba dan arewa bane shi a gaya mar arewa. In ma mutum taguwa ne shi? Ai kaga in ka kallaci babban mutum a arewa ya fito da kalma mai kyau kowa da tarbiyyarsa duk manyan nan da wani ma ya tashi a shar zai yi wani ya tashi salati zai yi kowa da irin haryansa ya za ka yi da kowa amma dai mu mai nagari ai shine namu ko muna gode a sanata Sani akan irin wannan kyakkyawan zato. To da yake muna jihar Kaduna a nan kuma jam'iyyar SDP ta ƙasa ta kori Malam Nasiru ‘yar Rufa'i. Ta kore shi. A wani abin mamaki ta ce ko a hanya kada ya kuskure ya taɓa nuna ya yi alaƙa da ita nan da shekara 30 masu zuwa a gaba. Ai daga zuwansa wannan jam'iyya ɗan watannin da aka yi har sun gano halayensa ya gwada musu halinsa. Ka san rawar kai irin ta mutum. Tofa. Ka san a nan arewa su biyu ne masu bala'in rawar kai kuma duk gasu nan ƙanana sai ka ce sauro. Dawa. Ɗaya a Kano ɗaya a Kaduna. Wane ne na Kano amma? Daga wannan magana mutane sun gane ba shi an yi terere ba. Daraja irin ta dan adam amma dai ga sunan su biyu ko mai kuma so ne da matsayi suka rike sai an yi kuka da su. Kai ka ji wata irin tijara ko alaka ma kai nuna ya taba yi da ita. Sun ce ma kar ice ya san su a wani guri. Kar ma idan dare ice ya taba sanin su ko ya taba ganin su. Wannan ba munakisa bace da makarkashiya kuka kara. Ba ita bace irin rikicin nan ne na karuwa da mai neman ta ka gane? Ya labarin yake ba nan sha. Ai shi karuwa mai neman ta in ya samu shirya ba takara yake ba? Kake ce kin sanni a wani guri, kake ce kin taba gani na. To shi suka mar kora da hali suka yi masa, can ga suka da. Su ma waɗannan ADC take ko? ADC jam'iyyar gangan ko jam'iyya haɗaka jam'iyya mai maganin APC a ƙasa. To su ma sun kore shi kana nan ka rubuta. Nan ma kun ba da aikin ne? Duk inda je an kore shi. Wannan ya danganta ga rashin hakuri irin nasa da gaggawa arziki. To a nan ma cewa aka yi shugaba Tinubu mai sauraron korafin mutanen Najeriya ne in ji Alhaji Aliko Dangote. Allah ya saka Dangote da alkhairi. Kabiru da ni da kai muke maganan nan aiko? Ka ji shi ma ya faɗo layin ku na siyasa kenan. Na sha gaya wa mutane, na sha gaya maka kai kanka in muna program nakan ce maka mutumin nan mai sauraron al'umma ne. Idan kana da korafi ka rubuta a jarida in ya gani zai ɗau mataki kuma gashi nan yau attajiran Afirka da Garba Kore ne yake faɗa kake cewa wani abu to ga attajiran Afirka wanda ya fi kowa maiko a hannunsa ga kan Yahude na a hannayensa yau gashi nan ya fito ya gaya duniya cewa mai girma shugaban kasa Tinubu yana jin korafin mutane. Amma kuma ba kalaman lallashi bane dan watakila yana so a rage mai harajin kamfanin nuka. To shi ma kwabo da darin yake nema a gun Tinubu? A'a ka sani ko kun ce za ku lafta mai haraji yake neman sassauci ta wannan hanya. Wannan haraji? Kaga ai haraji ba zai karya Dangote ba. Arzikin Dangote da dama dan kasuwa in ya shahara bai da wani abokin fada a in ba mai mahasada ba. Ko? Shi ba neman wani abu yake ba wata alfarma yake nema ba shi ake neman alfarma a gurinsa. Domin Dangote ya fi gwamnati kuɗi ka san haka ko baka sani ba. Amma ba tsoron 'yan Najeriya su cewa sayan kayayyakinsa yake shiga harkokin siyasa musamman ma siyasa irin taku? Saboda adalci yake faɗar haka saboda ɗan Najeriya ya gane cewa shugabansa yana ƙoƙari yana iyayensa ka san dai shi ba za ka baya cin hanci ya zo ya bi shugaban ƙasa ba. To a bari a je wajen talakan ƙasa mana Alhaji Garba. Shi talakan ƙasa baya gani a kwanan awu. Ai shi talakan ƙasa daman masifarsa a kwanan awu take ko? Ai ba gida za a bi shi a dinga ga kuɗi ana mulki ba. A dai rage ma farashi shine gatansa aiko? To kuma me kake so talakan ƙasa ai da shi muke yaban Tinubu. Duk wani iya shege na wani mutum can da yake gefe yake zuga mutane ka bar shi ya gama Allah zai dawo da Tinubu da ikonsa. A nan cewa aka yi ƙurƙu kaɗan shugaba Tinubu ke bukata daga yankin Arewa don sake lashe zaɓe in ji tsohon gwamna Fayoshe. To yanzu gwamnonin nan da tsofaffi da sababbi suna da wani abu da ya wuce Tinubu ne saboda ƙwarewarsu da siyasarsu da iyawarsu. Ai da sababbi da tsofaffi ba su da abin da ya wuce Tinubu Kabiru. Na'am. Bari in gaya ma talakan arewa Tinubu zai zaɓa da ikon Allah. Haka kuka yi? Talakan arewa ai da hankalinsa yana gane ƙaryar zance yana gane daidan zance. Da wa kuka yi haka? Wallahi duk talakan da yake arewacin Najeriya ba abin da yake wahala shi irin kwanan awu. Kowane ne shi yau kwanan awu an ragargaza shi. Ina so in gaya maka in dai talakan arewa zai halarci to zai sake zaben Tinubu domin farashi ya zauna da gindinsa. Kasuwan nan ita ce tashin hankuri a garin talaka. Ka sai da rago ka sai da tinkiya ka je kasuwa ka mika kuɗin tinkiya da rago a baka buhun masara ɗaya. To da abin da ya fi wannan farin ciki mu a gurin mu. Amma ina jin baka saurari kalaman shugaban riko ta jam'iyyar Labour Party ba ko?
To ko me ta faɗa mana ba adawa take ba? Ta ce jam'iyyar APC da shugaban ƙasa sun talauta Najeriya da 'yan Najeriya baki ɗaya. Daman dole ta haɗa ƙarya da gaskiya ta faɗa mutanen Najeriya a kwananta ne aka lalata komai. Ita ta lalace, amma mu mutanen Najeriya muna godiya da nema da Allah ya mana, musamman mu 'yan arewa. Ta bakin ka sai da ta research ta fito da wannan jawabi. Duk ta gama research ɗinta na banza, mu abin da muka yarda da shi. Wallahi al'azimu talaka ya san ana mulki ya ga adalci a gurin mulki kuma ya samu sauki a jikinsa da rangwame. Mu yanzu tashin hankalin mu kawai takin zamani kuma mun gaya Tinubu. Gashi nan ana yau odarsa shi ma ana shigo da shi. Bayan da ta miƙa. Mun gaya Tinubu ka karya mana taki yadda ka karya masara da shinkafa da dawa. Ka karya mana taki. Amma ina amfanin baɗi ba da Alhaji Garba. Amfanin baɗi ba da cika da imani. In ka cika da imani ai baɗi dubu ma baka da rai mana menene zafi a ciki. Ka cika da imani ai baɗi dubu ba ma ka da rai. Dole ne ka zauna. To anan kuma wata sabuwa in ji dan caca. Da aka yi me? Jam'iyyar PDP ta fara zauracin Peter Obi cikinta. Allah sa ya koma. Ai muna son jam'iyya ce yayi muna son ta yunkura. Kuna tsoron ya shiga sabuwar haɗaka ta ADC kenan. Rabu da wannan gayyar wofin. Shi da man ya san wannan ADC ai shi ma ya san tatsuniya ce yaudara sa aka zo yi. Kun san in ya shiga kun gaba yawo Alhaji Garba. Kaga mu barin gaya maka ba mu da abokin buga da kirjin mu. Kirji ne da kirji a zo a hada. Ai lokaci ne alkali. Wa ake jin tsoro ne mara shi ma yana cewa a fito wanda ba sanda a hannun zama yana cewa a fito a faɗa bare mai sanda da takobi. Kaga Kabiru. Na'am. Wannan abubuwan da kake kallo motsi ne ya hana ya fi laɓewa ita suke aikatawa su sun san wallahi ba su da tasiri a Najeriya. Irin abin nan ne na an motsa kar a ce ba na nan. Shine wannan tsarin? Shine suke yunkurawa su saboda yan yana ta koran su. Ba ka tsammanin so suke su raba muku hankali kan ku je ku watsa su. Waye zai watsa suwa kaga mun tanadi kowa su ma suke tunanin sun yi tanadi bare mu? Su ma suke tunanin sun shirya bare mu? Ai a zo a buga lokaci alkali. To anan kuma mai girma sanata Barau ya zo jihar Kano ya kwashe kwanaki biyu dangane da jagorantar ra'ayoyin jama'a kan tsarin mulkin ƙasa da ake buƙatar sabunta shi. To ai baka san wani abu Kabiru. Kullum ta Allah ko kawai da muke so muke abin da muka yunkura na ƙasar nan na adalci cika a gwamnatin Tinubu. Tinubu ya yarda a raba jihohi kuma Tinubu a zamanin sa ne Allah da a siyasa farko a Najeriya da za a taɓa yi a lokacin Tinubu ne za a raba jihohi kamar lokacin mulkin soja da ikon Allah. Abin da bai taɓa faruwa ba sai fara yanzu. Zai faru ai demokuraɗiyya haka take yanzu kaga sanata Barau ya zo Kano ya karɓi ra'ayin al'umma mabirin jaye sun yarda da raban jihohi. Mun zo muna tattara komai Barau ya yi kwana biyu ya gana da talakawan Kano sun faɗi ra'ayinsu kuma ra'ayinsu ya karkata akan cewa a raba Kano biyu. Ai bukata ta biya kuma duk jihohin nan da za a rarraba ko ina talaka ya goyi baya. Abin da muke jira kawai doka ta yi aiki. Allah ya saka sanata Barau da alkhairi da abokan aikinsa na majalisa da suke zaga Najeriya wajen jin korafin mutane da karɓar ra'ayinsu. Ba za a yi wa mutane abu da ka ba. Ka ji dimokuraɗiyya irin ta Tinubu. Tinubu ya ce ko ina aje a ji ra'ayin al'umma ba za mu yi musu abin da ba sa so ba. Ai ta faru da abin misali a baya nan akan harajin bot ko? Aka zo aka ce ba a so malamai suka yi ta sanata ma isha zagi. Sanata gwamna shugaban kasa ya ce kun ga ku je ku tantambayi abin da talaka yake so wani mara kyau a cire. Kuma gwamnoni ku faɗi abin da bai da kyau a cire ba a cire ba ne? An cire kuwa. To an gyara doka ga ta tabbata to haka muke son shugaba mai adalci wai wannan ne za a kayar. Wai wannan ne wasu ga. Alhaji Garba ina sakon bangaje ɗaurin aure. Alhamdulillah muna godiya ta musamman ga al'umma wanda suka kawo mana ziyarar wannan shidima ta ɗaurin aure musamman dai masoya manya da ƙanana Allah ya saka kowa da alkhairi Kabiru. Amin dai. Muna godiya. To da me za a rufe kuma? To muna kira ga Najeriya a ringa yi wa juna adalci kuma a ringa yi wa ƙasa addu'a. Mu mulkin nan ba mu zo da zumma cewa lallai ko a mutu ko a ba amma dai a yaba wa shugaba mai kokari irin Tinubu jami'anmu na tsaro a ci gaba da musu addu'a Allah ya ba su sa'a kan masu laifi su ko masu laifin Allah ka shirya mana su wannan shine addu'a.